gyara lamarin kowa. Dan sayyada Batula ai mini ni ma na daina gaggawa. In mun karoki Allah mai sama dan su ba zai hana awa ba. Dan sayyade Ali ya umma abiya shafi kirjina. Ayana na Fatima ya umma abiya uwar gidan kowa. Rabu salatin kai wa manzon Allah ɗaye Habibu kyakkyawa. Kyawun sifa da suna da kamala wa za ya kai shi ba kowa. Alai sabu su ma saka suna ga sun bi son kowa. Ya umma nana umma zaharau na zo bara da koko na. Sayyada Fatima Sayyada Fatima Nana Zahra Sayyada Fatima Sannan Batula Sayyada Fatima Nana umma Zima Sayyada Fatima Sonki zai sanadi ina Sayyada Fatima umma Sayyada Fatima Zahra Sayyada Fatima Ayana na Fatima ya umma biha uwar gidan kowa. In ka so ta Allah ya duba ka, in ka ke ta Allah ya kyale ka, ƙarshe asara ta zo kanka a wace ma ba za ka gane ba. Lamarin ta Allah kadai ya san shi Batula Fatima ana da kai musu wanda zance bilhaki to kai dan asara ne. Zancen sayyada Batula jinin ma'aiki ba za ya sauya ba. Matar sayyadi Ali yau ma'abiha yabon kina saba. Ko za ka rani ko za ka shani a sunku ne ba zan juya ba. Fansar jiki da jini akan kuna ba da shi barba yan baba. Ayana na Fatima ya umma biha uwar gidan kowa. Ko zage mu ko kushe mu akan sunku ba mu sauyawa. Kuma gauta ku kama harkar ku akan su mu ba mu juyawa. Soyayyar su ce take ta tsima mu akan su mu ba mu dainawa. Ummi Hassan wa Husaini Batula na gaishe ki sayyada ana. Abu da duka zan faɗa kan Fatima wallahi sai kwatantawa. Duka ilimin masu ilimi da isa a gunki za su dukawa. Mai ilimi ba zai san ki ba, mai nazari ba zai gane ki ba, sanki nake ba zai boyu ba. Ya yi nitso cikin zuciya ta umma abiya duba lamari ina. Ayana na Fatima ya umma abiya uwar gidan kowa. Bisalam anan zana huta umma abiya shari kuka ana. Begin nan da na yi wa Fatima Allah dan shi a yafi laifina. Baiwa ta lullube kaina yin ta yabonki ya sayyada nana. Ai mini luɗufi da annabi ni ma duba aiki na. Kan sayyada kulle ni gidan yari can a ɗaure ni dai man kar a ba da beli na. Sayyada ana ya sayyada ana ya Fatima nana ya sayyada Zahra ya umma ya rasulu zaɓi na.